Dorinar ruwa wata babbar dabba ce mai ƙarfin tsiya, tana da nauyi sosai, tana rayuwa ne tsakanin ruwa da tsandaurin ƙasa. Ita ce dabba ta biyu mafi nauyi daga cikin dabbobin da ke rayuwa a ban ƙasa bayan giwa. A yawancin lokuta tana rayuwa ne a koguna, rafuka da tafkuna a yankin Afirka ta tsakiya da kudanci har ma da yammacin Afirka. Babbar halayyanta ita ce zama a ruwa a rana saboda tana buƙatar jikinta ya kasance mai sanyi, amma da yamma da dare tana fitowa ƙasa domin neman abinci. Abincin da dorinar ruwa ke ci yana da yawa matuka, takan ci ciyawa sosai. A minti guda tana iya cin kusan gram 200 zuwa gram 300 na ciyawa, a cikin awa ɗaya kuma hakan zai kai kusan kilo 15 zuwa 20. A rana tana iya cin kilo 35 zuwa kilo 50 na ciyawa, wasu manya ma sukan kai kilo 60. Idan aka ɗauki wata guda, dorinar ruwa tana cin fiye da kilo 1,500 zuwa kilo 1,800. A shekara guda, dorinar ruwa tana iya cin sama da kilo 18,000 zuwa kilo 20,000 bisa ga girma da kuma yankin da take rayuwa. Game da haihuwa kuwa, dorinar ruwa tana ɗaukar ciki na tsawon watanni 8 zuwa 8 da rabi kafin ta haifi jariri guda. A yawancin lokuta kuma tana haifar 'ya'ya guda ɗaya, amma a wasu lokutan takan haifi tagwaye wato guda biyu. Dorina tana iya haihuwa a cikin ruwa ko kuma a gefen ruwa, kuma tana iya shayar da jaririnta nono a cikin ruwa na ɗan lokaci ba tare da matsala ba. Dorinar ruwa tana rayuwa tsakanin shekaru 40 zuwa shekaru 50 a daji, amma a gidajen adana namun daji na musamman wasu sukan kai shekaru 55 zuwa shekaru 60. Ko da yake tana rayuwarta a cikin ruwa, dorina tana iya fitowa daga cikin ruwa a lokuta daban-daban domin cin abinci. Da rana takan zauna a cikin ruwa saboda rana da zafi, amma da dare tana iya tafiya har tsawon kilomita 5 zuwa kilomita 10 tana neman ciyawa. Ruwa yana taimaka mata wajen rage nauyin jikinta saboda tana da nauyi sosai. Wasu manya na iya kaiwa kilo 1,500 zuwa kilo 1,800. Maza ma sukan kai sama da kilo 2,000. Dorinar ruwa dabba ce mai ƙarfin tsiya, amma kuma mai haɗari idan aka kusance ta ba daidai ba. Duk da kamanninta da ke nuna alamun saukin kai da nutsuwa, tana da saurin fushi musamman idan 'ya'yanta suna kusa ko mutum ya shiga cikin yankinta. Amma a ɗabi'a ba dabbar da take neman faɗa ba ce, sai dai idan an tayar mata da hankali ko an tsokane ta. Wannan kaɗan kenan daga cikin bayanai na rayuwar dorinar ruwa.